Bismillah. Wannan ta ce, Assalamu alaikum. Malam na ji ka ce duk wanda ya rataye laya ya yi shirka. To malam wanda aka rubuta ayar Alƙur'ani aka saka a ciki, to shi ma ya yi shirka? An samu maganganu tsakanin magabata guda biyu cewa layar da aka yi ta da Alƙur'ani za a sa ko ba za a sa ba. Wasu suna ganin za a iya sawa, wasu suna ganin laya sunanta laya ko da fita Alƙur'ani ce ba za a rataya ba. Wannan shi ne abin da gaskiya ya kamata a ce mu tafi a kai. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya daura laya bai yi specifying ba, ya ce sai dai wacce take ta Alƙur'ani, bai ce wacce aka yi ta Alƙur'ani ba. To don gujewa in an buɗe ƙofar aka ba da dama mutane sai su je su dinga yin wannan. Shi sa da yawa wasu daga cikin magabata suka ce duka sawa'un Qur'ani ne kuma ba Qur'ani bane ba za a rataya ba. Abin da yasa shari'a ta ce ba za a rataye laya ba, wanda ya rataye wani abu, misali yanzu wanda ya rataye layar bindiga ko ya sha maganin bindiga, yan ana harbe zuwa zai yana buɗawa da zai dinga zai shiga inda ya ga dama yana cewa ai ya sa abin da zai kare shi. Kariya a hannun wa take? A hannun Allah maɗaukakin sarki take. Kaga ka ɗauki aikin Allah ka ba wa wani abu. Wannan shine sanadiyar da yasa shari'a ta hana laya, saboda tana kore cikar tawakkali ga Allah maɗaukakin sarki. Kenan duk wani abu da zai kore wa ɗan adam cikar tawakkali bai kamata a ce ɗan adam yayi amfani da shi ba. Domin duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Ina jan hankalinki baiwa Allah, ki haƙura da laya, ki samo Hisnul Muslim. Littafi ne da aka yi sa akan hadisai na neman tsari. Ki nemi tsari a gurin Allah madaukakin sarki, Allah ya kare ki daga dukkan wani abin ki. Amma wannan bibiyan sai ya jawo bawa ya rasa imaninsa. Allah ya kare mu, Allah ya shirye da mu. Na. Wannan ta ce, Assalamu alaikum. Malam don Allah ina so a yi min bayani akan sujudul qabli da ba'di. Sujudul qabli ita ce sujjada da ake yi kafin sallama. Sujudul ba'di ita ce sujjadar da ake yi bayan an yi sallama. Sabbuba ne suke jawowa ai sujudul qabli ko kuma ai sujjada ba'di. A dunkule shine idan mutum ya tauye a sallarsa, ya tauye wani abu a sallarsa, in dai tauyewa kai, to za ka zo da wannan abin da ka tauye. Misali mutum zai yi raka'a 4 sai ya raka'a 3. Idan ya yi raka'a 3 tana bugawa. Wata waya tana bugawa. Idan mutum ya yi raka'a 3 kaga ya tauye, to za a tuna wa liman cewa za a tuna masa cewa wannan sallar da kai raka'a 3 kai. To kaga zai zo da raka'a ɗaya tunda sallarsa bata cika ba. To idan ya zo da wannan raka'a ɗayan zai yi zaman tahiyya. Kafin ya yi sallama sai ya wata sujjada guda biyu. Sai ce assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, ba sai ya ƙara yin tahiyya ba. Sujudu ba'da salam ita kuma ana yin ta ne bayan mutum ya yi ƙari a sallah. Ƙari yayi. Sallah ne raka'a 4 ce sai ya miƙe ya raka'a 5. An gane ko gurin da ba zaman tahiyya bane bai shigar da zaman tahiyya a nan gurin kaga ƙari yayi. To shi kuma a nan gurin mutum zai yi sujjada, ya sake yin wata sujjada. An gane ko bayan ya cika sallar sai ya sujjada ya gama ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, kaga yayi sallama. Sai kuma ya sake dungura goshinsa a ƙasa sai ya sake yin sujjada. Shi ma idan yayi sujjada ba sai ya sake yin tahiyya ba, sai ya ce assalamu alaikum shikenan. Allah ya dace da mu. Na'am. Wanda ta ce assalamu alaikum
malam mutumin da yake bin liman bayan fatiha ya halatta ya ce subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbil azim bayan fatiha wanda ya karanta su subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbil azim bayan ya yi fatiha a abin da aka sani idan mutum ya karanta fatiha a sallah ko a sallah take nufi tana bin liman ba yawa tana bin lima idan bayan liman kike ba za ki karatu ba an gane ko idan a bayan liman kike sallah ba za ki karatu ba karatun liman ya isar miki sai dai idan a sallar da ake ɓoye karatu ne sai dai ko tunda ta kawo a'la ta kawo azim ko a sujada take nufi da ruku to ba matsala idan a bayan liman take sallah a sallar da ake ɓoye karatu to shine za ta yi karatu an gane ko tana cikin karatunta idan liman ya sujada sai ta yanke wannan karatun nata sai ta yi sujada ta bi liman a wannan sujadar tasa wannan shine ka'ida ba wai sai ka gama karatun ka ba sannan a ruku'u ko a sujada in shi take nufi za a iya cewa subhana a'la ko subhana rabbil azim babu laifi duk wanda ka faɗa yayi za ka iya cewa subhana rabbil a'la ko subhana rabbil azim a ruku'u da sujada duka ko subhana rabbil a'la a ruku'u da sujada duka ko kuma ka akkasa kowanne daga ciki idan mutum yayi daidai tunda abin da ake so dai a cikin ruku'u dama fa'adhinu fihi rabb haka annabi ya faɗa ruku'u a girmama Allah madaukakin sarki ita ma sujjada sai a girmama Allah madaukakin sarki a ciki sannan sai dan adam ya dage da yin sujjada addu'a a cikin sujjadarsa Ibrahim annabi yana cewa lokacin da bawa ya fi kusanci ga Allah madaukakin sarki shine lokacin da bawa ya yi sujjada ga Allah Allah bawa ya roki Allah madaukakin sarki ya yi addu'a a sujjadarsa face Allah madaukakin sarki sai ya amsa wa bawa wannan addu'ar da yi Allah ya datar da mu da ku gaban kiɗa na wannan ta ce assalamu alaikum malam mijina ne ya yi saki miji ne saki matarsa sai ta ce masa saki nawa sai ya ce mata duka ya sakin yake za su iya komawa to duka me yake nufi da duka gane ko me yake nufi da duka uku yake nufi duka ko kuma me yake nufi idan ya zo shi ce ba uku yake nufi ba da ya ce duka kawai saki ne duka ma'ana duka shi dai sakin dai karfafawa ne duka shi dai wannan sakin da suka sani dai shi din dai shi ne nai an gane ko to sai a ɗauke shi a kwaya ɗaya ne an gane ko idan bai lallaɓo ya dawo ba to yana nufin uku yake yi shi sa aure ya ƙare gaba kiɗi shi sa ya yi su duka idan kuma ya yi a baya ya yi biyu dama saura ɗaya da ya zo ya ƙara miki ɗaya kin ga ya ce duka ko ma bai ce duka ba ma ai dama duka ne ko to Allah ya kiyaye Allah ya raba mu da saki duka wanda ma ba dukan ba Allah ya kare mu su ma wanda aka sake su Allah ya sa a dawo da su Allah ya sa a dawo da su Allah ya dace da mu na wannan ta ce assalamu malam na yi wuce na alkawarin idan mun haihu zan sa masunan iyayensa kuma ya rasu to ya alkawarin yake sannan ya halatta da sanya wa sunan ɗana sunan mijina saboda kyautatawa gare shi to tunda kafin ya rasu kin masa alkawari za a sa sunan iyayensa kuma bayan ya mutu ai shi ne min bayar da auna da cika wannan alkawarin da aka ɗauka ai cikar soyayya shi ne lokacin da masoyi baya nan a dinga tunawa da shi babu laifi za a sa sunan iyaye za a sa abu ne mai kyau ba tun da kin masa alkawarin za ki saki cika wannan alkawarin an gane ku Allah madaukakin sarki yana cewa ku cika alkawarurruka Allah madaukakin sarki zai tambayi dan adam ranar tashin alkiyama akan alkawarurrukan da ya dauka abu na biyu da ta haifi ɗa za ta iya sanya wannan mijin sunan mijin saboda kyautatawarsa
sai ya zamto sunansa Ali kuma sunan babansa Ali, kaga Ali Ali, an gane ko babu laifi za a iya sawa, sai dai idan ya kasance mijin ya rasu ne da cikin wannan yaron, an gane ko in ya rasu da cikin wannan yaron to sai ta sa, tunda dama ɗansa ne, amma ta yi aure a wani gidan kuma ta haihu a wannan gidan kuma ta ce za ta sa sunan tsohon mijinta. Gaskiya ko ni ma ba zan yarda ba, ni ma ba zan yarda ba. To me ya alaka ki da yi? A yanzu ni ne ko ba haka bane Malam Usman? Yawwa ni ma ban yarda ba. An gane ku? Yawwa shi ne tarka. Sai dai in mijin ta gaya masa ta ce ka ga sunan wane da ya rasu wanda yaron da aka haifa ta yi a sa masa, idan mai haƙuri ne bawan Allah shi kenan sai a sa, ko ba haka bane. Amma in ba haka ba sai ya ta damuwa, a saurara mutum sai ya damu, saboda da yawa mazaje suna da kishiya ta wanda baya rayu, wani kishi yake a kansa, ya mutu baya rayu amma da wani kishi yake a kansa. Shi sa da yawa daga cikin waɗanda mazajen su suka mutu suka auri wasu, wannan abin da suke sai zuwa in ya zo shi wai tunanin wani take kaza da kaza, wannan ta da fada yake yana jawo aure ya lalace, an gane ko yana jawo aure ya lalace. Shi sa wannan abin da kuke ko kina tuna sa kina jin tausayin sa, to ki bari idan mijin baya nan ne, in baya nan ya tafi sai ki kulle gida ki kuka Allah ya ji kan wani da ya rasu, wannan babu laifi tunda tausayi ne da kuma alherin da yake tsakaninku kuma baya nan, babu laifi ki tana ce kuka. Amma idan yana rayi, idan mutum yana gidan, gaskiya wannan bai kamata ba, saboda yana jawo fitina da hatsaniya da yawa, wasu ma da yawa auren mutuwa yake. Shi sa ni kin ga wani da ya zo shi yake ba da labari ya aure ta, ai kullum ga abin da take kawai da safe ta kama kuka, me wai ta tuna da wani. Samu wani ɗan duniya ne ya ba shi shawara, ya ce idan ta yi tuna wannan kukar ka san ga yanda za ka yi. Ya gaya masa, sai da ya zo ya same da tana kuka, ya ce kukan me kike yi? Ta ce ai wane ta tuna. Ce yana jahannama kuwa, yana jahannama, yana can mana ya kuna na lakaɗa masa duka, ya san tsage yi. Sai ta kawo bakin ta ce gum, da kiranar ba ta kawo ambatansa ba, ka ga yayi maganin ta, ko ba haka bane? Allah ya kiyaye, Allah ya shirya. Na Wannan ta ce assalamu alaikum malam, ina ciwon gwiwa kuma ba na iya ruku'u a sallah, to ya kamata na yi? wanda yake da larura a kafa ta girma ko larura ta wani ciwo, wannan yin sallarsa a zaune. Wani cikin sahabba Annabi sallama, Bara, bayi da lafiya, Annabi ya zo gida ya gansu yana sallah, yana ɗaukan fulo yana sawa a goshinsa, sai Annabi ya fincike fulan ya ce ka yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka yi sallah a zaune, in ba za ka iya ba ka yi sallah a kwance ba, a rigingine. An gane ko idan da larura kada dan adam ya takura wa kansa, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki daidai gurgudu. Annabi ya hau kan dabba ta yi tutsu da shi ya faɗo, faja hasha ya yi ciran nama a nan fiɓinsa na dama, ya ciran nama, ba iya yin sallah a tsaye, a zaune yake yin sallah kuma limanci yake. Sahabbansa da suke bayansa suka yi sallah a tsaye, Annabi ya nuna musu da hannu cewa a nijilisu, ku zauna. Bayan ya idar da sallar sai ce inna ma ju'ila al-imamu lil yutamma bih, kadai an sanya limami don ai koyi da shi. Sai ce fa idza salla qa'iman fa sallu qiyaman, idan yayi sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye. Sai ce wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, idan limami yayi sallah a zaune gabaki ɗayan ku yi sallah a zaune. Wannan yana nuna cewa kenan ana yin sallah a zaune idan da larura ta girma ta shekaru ko kuma larura ta kafa ko rashin lafiya, mutum sai a zaune ba idan ba zai ba kana kwance a rigingine kai sallarka. Idan akan gadon asibiti kake ma taba gadon ko juya asibiti gadon a juyar da shi alƙibla tashi hankali ne, ba alƙibla ake kallo ba, haka za a yi sallar kuma Allah zai tafi wannan sallar gwargwadon yadda za ka iya sallah a musulunci, gwargwadon yadda za ka yi sallah.
an gane ku. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya dace da mu. Na wannan tana tambaya ce mana da Allah idan mace ta yi bari har da shi a cikin yawan 'ya'yan da za ta haifa kenan sun ragu muna son ƙarin bayani. Haka kuma don Allah malam ina yawan a yi min addu'a, ina da damuwa na rasa yadda zan yi, ana yi min maganinta. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. bari haihuwa ne yana daga cikin yayin da zaki haifa. Allah ya kawo wani mai albarka. Damuwar da kike da ita kuma Allah ya yi miki. Kuma Allah madaukakin sarki ya yi mana dukkanin damuwoyi. Allah ya dace da shi. Na Wannan ma addu'o'i ne shi malam da Allah a yi wa ɗana addu'a Allah ya shirye shi, ni kuma na min addu'a Allah ya bani mijin aure na gari. Sannan ma wa'annan dukkaninsu masu neman addu'o'i na alkhairi da kuma damuwoyi dai, yawa da wa'anda suka kawo sadaka ma gashi nan cewa a sanya su cikin addu'o'insu. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya kowa. to akwai wata ma da take cewa ayi addu'a Allah ya ji kan iyayenta, ‘ya'yanta kuma Allah ya sanya musu albarka a cikin kasuwancinsu. To Allah ya ji kan iyayenki da iyayenmu gabaki ɗaya. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya haskaka kabarrukansu. Wacce da take cewa ‘ya'yanta, ɗanta, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, Allah ya shirye sa, Allah ya riko da hannayensa. Masu kasuwanci Allah madaukakin sarki ya sanya masa albarka a cikin kasuwancinsu. Duk wani wanda yake da harka ta nema, Allah madaukakin sarki ya sanya masa albarka a cikin harkarsa ta nema. Duk wani wanda yake da damuwa, Allah ka yayi mana. Allah duk wani wanda yake da damuwa, Allah ka yayi mana. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah duk wasu bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah da wanda ya ce mu masa addu'a da ma wanda bai faɗa ba yana da wata bukata a gurinka, Allah ka biya wa kowa bukatarsa. Allah kowa yana da bukata irin tasa, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka amintar da al'ummar musulmai a duk inda suke. Allah ka amintar da al'ummar musulmai a duk inda suke. Shugabanninmu Allah ka yi riko da hannayensu. Allah ka datar da su zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah ka ba wa shugabanni mu ikon yi mana adalci. Allah ka ba wa shugabannin mu ikon yi mana adalci. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Allah kada ka sanya jagorancinka a hannun wanda ba zai ji tausayin mu ba zai ji kan mu ba. Allah duk wanda yake jin tausayin wannan al'umma, Allah duk wanda ka san zai ji kan wannan al'umma, Allah ka ba sa jagorancin al'umma. A duk inda yake Allah ka ba sa jagorancin al'umma. Allah madaukakin sarki jihohinmu da ake fama da ayyuka na ta'addanci, Allah ka amintar da al'ummar da ke wa'annan jihohi. Allah wa'inda suke wannan abu, in a nan suke ko a waje suke, a duk inda suke, Allah bayinka ne. Allah ba za su iya gajiyar da kai ba. Allah ka fi ƙarfinsu. Allah kai mai iko ne akan komai da komai. Allah ka mai da aibiyar su kansu. Allah ka mai da makircin su kansu. Allah idan masu shiriwa ne Allah ka shirye su. Idan ba masu shiriwa bane ba Allah ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka amintar da mu a duk inda muke. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka kare mu daga ilimin da bai da amfani. Allah ka sanya ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu. Allah ka sanya mafi alkhairin kwanakin mu shine ranar da zamu haɗu da kai. Allah ka haskaka kabarurrukan mu, ka haskaka kabarurrukan iyayen mu. Allah ka ji kan mu, Allah ka gafarta mana. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Allah ka amsa mana ibadun da muke a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ka sanya mu daga cikin bayi waɗanda suke yantattu. Allah ka datar da mu da riskar daren Lailatul Qadr. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من كافك واتقاك واتبع رداك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الكاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبي الكريم.